Makarantar mu ce, makarantar mu soyayya rayuwa, makarantar mu kwai soyayya da kwai jayayya, neman ilimin kimiyya. Subhanallah. Malam. Me yaro? Malam. Habib. Habib me Habib yi? Sadiq ya buge shi da kwalba ya ce ya fadi ila ma ya mutu. Da kwalba? Wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A rawani ke. Ya buge shi da kwalba? Wallahi. A ina ne? Bakin ke sa. Ya buge ila ma ya mutu. Oyon Allah. Inna lillahi. Subhanallah. Malam. Makarantar mu ce, makarantar mu soyayya rayuwa, makarantar mu ne ake ta da zaune tsaye, a makarantar mu kwai soyayya da kwai jayayya, neman ilimin kimiyya cikin makarantar mu ne. Makarantar mu ce, makarantar mu soyayya rayuwa, makarantar mu ne ake ta da zaune tsaye. Hello? Aisha, ya kike? No, so ba wai bana son so ɗauka wayanki bane Aisha. Ke kin sani ai, ina son ki ina kaunar ki. So ma ina so ina dan wasu abubuwa ne, shi yasa ki ga bana wani. No. Abu kaɗan ke ya isa damuwa. No, ba abin damuwa bane. Kin san ina cikin weather na education, shi yasa ki ga bana. No, to shi kenan ganar zuwa. Aisha, makarantar mu ce, makarantar mu soyayya rayuwa, makarantar mu ne ake ta da zaune tsaye, a makarantar mu kwai soyayya da kwai jayayya, neman ilimin kimiyya duk cikin makarantar. Bilal. Bashar. Wai ka sa abin da ke faruwa cikin makarantar nan? To wallahi haka na ji labari wallahi ko yadda Sadiq ya wa Habib wallahi. Wallahi ka san Sadiq jin shi yake kamar dan gidan wani wallahi presence. To yanzu dai bari mu ga yadda matakin makaranta za ta dauka. To Allah ya sauke. Makarantar mu ce, makarantar mu soyayya rayuwa, makarantar mu ne ake ta da zaune tsaye, a makarantar mu kwai soyayya da kwai jayayya, neman ilimin kimiyya duk cikin makarantar mu ne. Makarantar mu. Bilal.
ka ga masu nan shi shigo kai ka zo da ji masa wai kai wallahi ya ji masa rauni sosai Allah ya sauka wallahi ya tume shi sai kan mutum Allah ya sauka kaga Habib din ga wallahi an ji masa sosai a'a Allah ya sauka Allah ya sauka makarantar mu ce makarantar mu soyayya rayuwa makarantar mu ne ake ta da zaune tsaye a makarantar mu kwai soyayya da kwai jayayya neman ilimin kimiyya duk cikin makarantar mu ne makarantar mu ce makarantar mu soyayya rayuwa makarantar mu ne sadiya Allah ina ta neman ka tun da zuban ganka ba kai gashi ko na zo nan tun ma na zo nan kawai kin san malamin ya bada assignment to shine nake kokarin a hada wannan assignment in submitted da shi saboda malamin kada ya zo ya kawo matsala sosai wallahi ni ba gon yi assignment din nan ba kuwa kai ya kamata ko a ce ko kin ga da kin wannan assignment ya kamata ki samu riki da wannan saboda gaskiya bari in zo in zauna mu gaskiya haka shi ya kamata makarantar mu ce makarantar mu soyayya rayuwa makarantar mu ne ake ta da zaune tsaye a makarantar mu kwai soyayya to kin ga ta inda ya kamata a cikin fara asami kada a zo a samu matsala gaskiya kin san ni ina son ci gaban ki sosai makarantar na ba na so a cikin samu matsala karatu sosai yana da kyau hakan makarantar mu ce makarantar mu soyayya rayuwa makarantar mu ne ake ta da zaune tsaye makarantar mu ce makarantar mu soyayya rayuwa makarantar mu ne ake ta da zaune tsaye a makarantar mu kwai soyayya da kwai jayayya neman ilimin kimiyya duk cikin makarantar mu ne makarantar mu ce makarantar mu soyayya rayuwa makarantar mu ne ta da zaune tsaye dama assignment din ne ma ka wanda ka bada so ya aka yi dauka assignment din da wuri ba mala an samu sabani amma da ai hankuri sabani ko amma dai ai hakuri mala okay za ya hakuri okay kai ya aka yi baka sawo full dress ba ka sa mana sandals ka shigo mana makaranta haka mala kafa ta ce ciwo a daya hakuri mala kafa ta ke ciwo ke za mu haɗu da ku ji mun gode mala sai
so malam ga assignment ya ce bari in kawo ma gashi malam assignment ne ya ce bari in kawo ma so ina ana so gashi ka rubuta nan gurin no gashi ma na rubuta ma na rubuta ma ba so jiya kai sorry fa na sha waya so internet na ci data kusan 1 gig ma malam so duk ba yi wannan ba gashi nan dai ka kalla ka gani da kyau shi ne ma na ce wannan rubuta kai best luck kai kokari okay to shi ke ma kai kokari you have to try okay to shi ke makama kawai no ma sorry gashi ma I said get out. Sorry, gashi muka an samu nan. I said get out. Sorry sir. Nonsense. So, makarantar mu ce makarantar mu soyayya rayuwa makarantar mu na wani lafiya lafiya da Allah bibi a makaranta ya lafiya na mama okay so gashi na kara assignment din na ce bari in zo okay good Habib serious student me kake gani haka wallahi ma me yake faruwa ne wallahi malam jiya ne ina tsaye waje kawai Sadiq ya zo da kwalwa kawai ya buga min aka Sadiq wani Sadiq kenan Sadiq Hassan ko Sadiq Hassan wannan shashashan yaron shine zai buga ma kwalba saman kanka wallahi malam kawai wannan yaron ko dai yana shaye-shaye ne I suspect that guy gaskiya inda a ce za a bi tawa wallahi tintini da an kori yaron nan saboda yana bata mana tarbiyyar makaranta amma ka yi hakuri Habib you shall be take legal action on that case no kakkara mu za mu zauna da sauran mutane kakkara mu ya yake malam ba da kakkara mu Habib na gode malam kakkara mu na gode kakkara mu makarantar mu ce makarantar mu soyayya rayuwa makarantar mu ne ake ta da zaune tsaye a makarantar mu kwai soyayya wani sai ba a ce haka Sadiq yayi ma Habib wallahi ke dai rabani da zancen magana takaici kuma haka yake kirarin cewa yana son ki so ko dai hauka haka ake so ke taba ganin da ake so shikenan dunya ce yana sona shikenan kowa bai ce yana sona ke ga da yawa Habibu ke ga sai hankali ke ma sani Allah ta san da ma abun ya faru har yanzu ban ga Habib ba kina nufin tun san da abun nan ya faru biki ga Habib ba wallahi tun san da abun nan ya faru har yanzu ban ga Habib ba dai bari Allah ya saurara ne sai ba ga Habib din can lalle ko wallahi mu je ko an ganshi mu je Habib makarantar mu ce Habib inna lillahi wa inna ilaihi raji'un haka Sadiq yayi ma wallahi ne sai ba amma so mu samu je mu zauna saboda kaina yana tan ciwo to yaya ka samu soyayya da kwai jayayya neman ilimin kimiyya duk cikin makarantar mu ne yanzu Habib haka Sadiq yayi maka makarantar mu komai ya riga wuce kawai ina ko ya saka ce komai ya riga ya wuce da wannan abu ciwo naka ka ce komai ya riga ya wuce Habib so sai ba su kina tada hankalinki abinda naka so ke gane ke ma ke san wanga abin da ya faru ba zai yiwu a ce ba za a ɗau mataki da wanga sai ya za ka ce ka intar da hankali na ina ganin ka haka bai yiwa ka ce in ka intar da hankali na Allah ya hakuri ina makaranta saboda kes ɗin yaro Assalamu alaikum. Alaikum kai dai. Amin lafiya. Lafiya ga. Ina ni? Ya gida. Ya gida. Ya aiki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sannu ku da gobe. Yawa sannu. Da Allah shugaban makaranta nake tambaya. Okay, to shugaban makaranta office din shi na in ka je da kahita
ita ce ofis ɗin da ke kallon ka nan za ka shiga. Ta. Amma kai da abin nan da ya faru na yaron ka gaskiya ban ji daɗin shi bane ma. To shi na aka kira ni gaskiya akai amma dai sun nake mu tattauna akan wannan. Babu laifi Allah ya taimaka. To makarantar mu ce. Makarantar mu soyayya. Wallahi to bai da mala. Wa alaikum salam ta. Ina zuwa Allah miti. Wannan ku chama. Ya kwana biyu. Ya aiki ya gida. Ya iyalinka. Ya yara. Wallahi alhamdulillah. Ya himma kuma. To muna ta yi. Ya gode kwarai. Ka kira abuwa sun yawa. Exactly. Lalle na kira ka. Wallahi abuwan sai ha. To ya aka iya. Ayyukan sun yawa. Haka ne gaskiya. Bismillah. Dan jawta na ce mu tattauna. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ya gida ya kwana. Alhamdulillah. Ya ayyuka ya hakuri ya kuma lokaci. Alhamdulillah. Masha Allah. Game da abubuwan da suka faru ne na yaronka. Sadiq. Honorable Alai Bashir ko? Na'am. To masha Allah. Abubuwa sai ta faruwa da game da shi makarantar nan ana ta kawo korafi kare-kare. So muna da dan jan kunne ne muna tunanin kamar ya daina gaskiya to abin da yake nan gaba ɗaya yanzu wani abu ne wata babbara ma ce yayi wanda abin ya ta suwa ma makaranta hankali sosai sai na ce to bari a je a aika a kira baba ne sai mu tattauna akai shi Sadiq din kwarai da gaske shi ne ce bari a kira kan mu abun nan saboda wani yaro na illanta abun ina na rajin kai ka gani dai abun zai tashin hankali dai to me ya sanadi to gaskiya ban sani ba ni kai na dai an zo min da korafin cewa ga wani nan ya buge wani ko da na bincika a shi Sadiq ne wai ko ya buga mishi kwalba to sanadiyya abu ne dai har yanzu gaskiya hanya Sadiq nawa kuwa wannan buciya man tan baba haka yake no ba haka bane akwai tarbiyya da nubba yaron nan shi kadai ne ke gare ni ina iyaka kokari na game da karatun yaron nan sannan gurgudan hali duk abin da na mallaka ban wuce in kashe mai yaron nan su really saboda shi kawai Allah ya bani haka ne to gaskiya ba zan ce na yi gardama akan maganar ka ba amma dai gaskiya kana da jin dai kamar ba zai iya cewa Sadiq zai iya buga ma wani kulba aka no problem ina zuwa Nura Mohammed please da Allah kira min Habib yaron da aka fushe maka kai shekarar jiya exactly kira shi Allah yanzu so alhamdulillah malam ya kwana biyu alhamdulillah ya lokaci ya dauna ya ya ta hukuma so wallahi mu gode Allah to ya sai yaran ne wani lokaci so wani sai ba ina ji ya kara hakuri komai zai wuce insha Allah zaki ga matakin da za a dauka cikin makarantar ne ke gane wallahi gaskiya ga doki mataki amma haka san bai ba a ce duk abin da yake so shi zai so ya kama yi tsakani da Allah sai ban ki hankuri mana haka Allah ya hukunta sai ina ji ki hankuri ban so kina tare hankali saboda mi a ano ke kowa sallah hankalin ba guda in mutum ya nuna wa gidan hankali bai kamata a cike mai hankali ba ce ka nuna mishi kama baka da hankali ke gane to shi da ka so ki sani ai duk da haka nan bai kamata abin haka ba tsakani da Allah gaskiya a doki kokarin mataki haka ne gaskiya amma na san za a ɗau mataki gaskiya da yafi za a ɗau mataki sai an dani ta abun nan wallahi gaskiya ne wallahi gaskiya ne okay bismillah no ka dawo kawai ba shi ai na rejected okay to shikenan ka dai hakuri yanzu yaron zai zo kaga sai mu abun nan sai ita rayuwa da yawa ka haihe yaro ba ka haifi halinsa ba gaskiya ne yawa exactly to yan shi kenan Allah ya sauwaka okay ya ba matsala sai ba ya kamata ki kara mu ki san Sadiq din ba ji yake sosai ba amma za a zo mataki a kansa kin ji Habib Ratta yana kiran ya ce sami ya yi so ke ga an ce Ratta yana kira na ina ga maganar nan ce za a yi to yayi bari in je duba an gani ba da sai ka dawo wallahi ke sani Sadiya abin nan ya banna min rai sosai shi yasa an ka ce Sadiq na suna in ta gane haukan mutane haka ake so ke sai da nake son Habib kuwa da sai da ke hankuri lamarin da dai ga dai shi nan ga shi amma kuma in so cuta ne hakuri magani ne ya kamata a ce wanda ake yi da shi ya kamata ki gaya amma kuma ga yadda abin ya zama kawai dai sai dai mu ce Allah ya sauwaka ba damuwa no problem bari ɗaya tafi wani process harin da su
Alaikum salam. Habib Muhammad. Zauna. Sorry. Wani chairman kaga yaron nan da abin ya faru. Subhanallahu wa ni'mal wakil. Yaro kai ne Sadiq yadda ka haka akai? Wallahi babu ni. Ka duba haka ne kai ana samun ire-iren waɗannan matsaloli ai gaba ɗaya makarantar sai ta wace gaskiya. Sai mutane suna ganin haka sai su dena kawo ayansu makaranta. Sai aka kama makarantar ba a kula da yara irin duk abin da suka ga dama shine suke aikata. Alhali kuma mu muna iya kokarin mu. Allah ya sani muna iya kokarin mu wallahi. Abin da nake so shugaba don Allah ya haƙuri. Haraka ce ta dan yau. Ka haife shi baka yi halinsa ba. Amma ni na tabbatar da irin tarbiyyar da nika bawa yaro na. Wallahi ba ko an ce min zai haka ba zan yi tunani ba. Amma a yi haƙuri. Zan je in zauna da shi a gida mu san way out. Don wanga ba abin da za a bari bane. Ko ba gaskiya Allah ba. Sannan shi yaro a tai da shi asibiti. Duk abin da ake bukata game da lalura yaro zan biya. Ko nawa ya kama. Babu matsala. Honorable kenan. Honorable duk abin da za a yi nan ka kamanta wannan makaranta ce wadda ta shafi wannan na sassan dan adam. Kwarai kuwa. To ana ganin gwargwado dai gaba ɗaya tun lokacin da abu ya faru muka tura shi na clinic ɗinmu aka yi masa dressing kuma aka bashi magunguna. Shi ma a damar da ya je ya samu damar shigowa makaranta yau. So abin da yake nan dai gaskiya a ka'ida ta wannan makaranta. Saboda kaga a cikin abubuwan suna faruwa ba a mataki ba. Ya zama kamar makaranta ta zama akwai damuwa gaskiya don mu akan tsaron da ke ga makarantar shi ya samu so alhamdulillah that's good nagode kwarai to abin da yake nan gaskiya dai mun riga mun yanke shawara tare da sauran abokan aiki na rules and regulation da makaranta abin nan yaro a yanke ma yaro makarantar mu